Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da warhaka. Sanin mu sake saduwa a daidai wannan lokacin. Hoton Adam E Zango ya mutsa zuwa kwanakin nan. A cikin satin nan ne aka samu hoton jarumi Adam E Zango da matarsa Safiya Chalawa a wani yanayi wanda matar tasa take sumbatarsa. Safiya Chalawa ita ce sabuwar amaryar jarumi Adam E Zango, sannan ta hannun damarsa. Wannan hoto dai da ake ta yadawa ya fito ne daga shafin Twitter na Khadija Ibrahim, inda ta wallafa shi sannan ta ce kamar Adam E Zango nake gani. Sai dai wannan ba shine karo na farko da aka samu irin wannan hotuna na jarumi Adam E Zango ba. Akwai wani bidiyo shi ma a kwanakin baya wanda sabuwar amaryar ta wallafa, wanda mintuna kalilan da sake shi tai sauri ta cire shi daga shafin nata. Za ku iya kallon bidiyon a ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan za ku lura, a kwanakin baya Adam E Zango ya batan da mu, wanda ya kai akalla wata biyu ba a ji duriyar shi ba. Sai dai ya bayyana wa abokin shi cewa abin da yasa aka ji shi shiru shine baya son cece-kucen da jama'a suke yi a kansa, musamman kafofin sada labarai. To bayan wannan furici nasa, sai ga fitar wannan hoto nasa a shekaran jiya. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su akan wannan hoto da suka gani. Isa ya ce, wallahi gaba akwai jahilan ma'aurata da za su fara postin kwanciya auren su. 'Yan Kano celebrities. Abdullahi Bankoli yayi wa ita wata ta sake hoton martani. Ina ruwanki? Allah ya ce ka rufa dan uwanka asiri, sai shi ma ya rufa maka naka. Amma kina bayyana na wani, amma idan aka bayyana naki ya zaki ji dan Allah. Dibenzi ya ce, to ai kama kika ce, me kuma na sawa anan? Wai san abin da kike aikatawa a boye? Ki je da abin da ya dame ki. Ki daina yada wani a shafin duniya. Ki yi kokari ki dinga rufa kowa asiri, domin idan kika rufe wani, Allah zai rufe miki. Yaya Tukurgare ya ce, rayuwa manya. Ya kamata mutane su gane cewa rayuwa madubi ce, kuma kowa Allah ya bashi nasa a hannunsa. Sai dai kashi, wasu suna juya madubin nasu domin kokarin gano fuskar wani ko wata. A ƙarshe sai su bi babu, su ba su yi amfani da madubin wajen gyara fuskar su ba. Nafisat Muhammad ta ce, "Me riba ki dan kin yada wannan hoton? Lada kika samu ko zinubi?" Sadiq Beta Boy ya ce, "Ta yi abin da yake gabanta, ya fi mata wannan shirma. In dai wa'annan mutanen ne, ko a titi aka ce suna zina, ba abun mamaki bane." Hajara Abubakar ta ce, "Allah ya kyauta. Rayuwa ta zama ina jiran laifinka. Idan ma ba a samu ba, so ake a kirkiro a dora maka. Please sister, ki gyara wannan yada fitina a doran kasa." Mun gode da sauraron wannan bidiyo. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, ga bidiyon da muka ce za mu samu ku daga ƙarshe. Kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku game da wannan hoton a sashen mu na comment. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, sai ka like din wannan bidiyon. Mun gode.